sunana Dantani bakin wakilin sarkin Zuru, kuma ni dan jam'iyyar APC ne kuma tsohon dan takarar chairman na karamar hukumar mulki ta Zuru local government da ke cikin jihar Kebbi. Abinda ke faruwa jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, reshen jihar Kebbi ta kori Kabiru Giant mai ba gwamnati shawara akan harkokin siyasa, wanda nake so in jawo hankalin yan jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya sa baki shi a lalurar siyasa ko kuma a tafiya da wanda kake ganin na kwarai da wanda kake ganin ba na kwarai ba a jam'iyyar siyasa, a balle irin jam'iyyar mu ta APC ba a kai lokacin ba ko kuma lokaci bai yi ba ko kuma bai dace ba a ce ire-iren su ko kuma wanda ya yi shi ko bai kai shi ba a ce ana koyar shi daga jam'iyya. To sai naga ya dace jam'iyyar ta tsaya ta yi nazari, shi Kabiru Giant yana da rana a jam'iyyar APC a jihar Kebbi, kuma na san duk kulba dadi yana da magoya baya. To ina kira ga jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da ta janye kalamanta, ba wai don na isa ko kuma wani abu, a shawara ce saboda na san zai amfani kuma yana da rana. Jam'iyyar APC yanzu ba jam'iyya ba ce wadda ya kamata a ce ana koran jama'a, sai dai ana bibiyan neman jama'a. Idan har akwai laihin da yake jam'iyya take ganin yayi, to yana da kyau jam'iyya ta kira shi, ta ladabtar da shi ko kuma ta bashi warning, ta zauna da shi, ta gaya mai kurakuran shi kuma a ja mai layi, a sa mai sharadi. Domin duk jam'iyya ko kuma kungiya ko jam'iyya dole akwai sharuɗoɗi da dokoki na jam'iyya, amma ina ganin kaman ya dace a ce an yi haka din kafin ita uwar jam'iyyar jihar ta ɗauki matakin korar shi. Menene tabbacin koran shi Kabiru Giant daga wannan jam'iyya? To tabbaci dai ga nan yana yawo, kuma an turo mini wanda yadda aka da takardan da komai na anko da sanarwar da cewa uwar jam'iyya ta APC ta biyu ta kore shi bisa ga rashin da'a da sauransu da sauransu. So wannan su suka sani matsalar da yasa suka kore shi, amma dai ni a shawara a jam'iyya dai ta APC a Najeriya yanzu ba kamata a ce muna koran jama'a ba, sai dai mu bi jama'a mu lallashe su. Idan akwai inda suka yi kuskure, kowa ajizi ne, a nuna mai kuskuren da ya a jam'iyyance kuma a mutunce, sai kaga a sa mai sharadi domin ya gyara. Wannan yana nufin cewa akwai matsala kenan tsakanin jam'iyyar wato jam'iyya da kuma shi Kabiru Gaya? To shi Kabiru Giant da jam'iyya ta nuna cewa akwai matsala kenan, kuma akwai abin da su suka sani tsakankani, ko bai yi masu yadda suke so ba ko kuma dai su suka sani. Amma ni abin da nake kira, bai dace ba kuma bai kamata ba a ce ana korar mutane jam'iyya, balle kuma a ce wanda ke rike da mukami, wanda mai girma gona mai mutunci irin gwamnan jihar Kebbi, a ce ya ba wani mukami kuma an zo an kore shi ga jam'iyya, bayan kuma ga da mukamin gona ya bashi mukami. To kaga bai dace ba ma sam ko dole ya kamata a ce an mutunta mu shi mai girma gona, kada a hito da shi hili a ce an kore shi kuma babu wata sanarwa cewa gona ya kore shi daga mukamin da ya bashi. To kaga ina ganin bai dace ba, kada abubuwan su zo su nuna kaman abu ya fara zama bangare. To ban ji daɗin wannan abun ba, saboda na tunani na duk wanda ke tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, to kamata a ce an sa hikima ciki, a zaunar da shi. Na tabbatar ko su wasu iya ba gwamnan in ya zaunar da shi ya gane cewa akwai kurakurai, dole gwamnan ya zaunar da shi, kuma saboda jam'iyyar ai ta jihar Kebbi yanzu ba ta kowa bace, ta mai girma gwamna ce. Akwai wani labari da ya shafi mai da martani daga shi Kabiru Giant? A'a, har dai yanzu da nake magana da kai, ko ya mai da martani wallahi ban sani ba. Kamar da nake gaya maka, wallahi Alhaji Usman ni Kabiru Giant bai sani ba, ban san shi ba. Na dai san muna jam'iyya daya, dan Kebbi ne, ni dan Kebbi ne, amma dai abin da ya dace da wanda bai dace ba za mu yi shiru mu sa ido wani mu ga ana yi ba. To shi yasa kawai kaga na fito na rantsi da Allah ban san Kabiru Giant ba, bai sani ba, ko ma ya sani kila shi ya sani ko ta hoto, ni ko hoton shi ba ban taba gani ba balle in san shi, saboda ban da wani abu ma'amala da shi, kuma shi bai da wata ma'amala. Amma gaskiya ɗaya ce, saboda yanzu yadda jam'iyyar APC ke muke fama da matsaloli a ƙasa baki ɗaya, ba lallashin mutane za mu yi ba kuma mu ƙara tunzura su ba. Ta ƙarshe mene shawaranka ga ita jam'iyyar ku ta APC? Shawara ta a jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, don Allah da Annabi a dinga cizawa ana hura, babu daɗi ana hitowa a ce an korewa ne ko an yi kaza. A'a, mu yanzu lallashi ne, ma iyaka kowa ajizi ne, sannan kuma duk wanda ya kuskure bai wuce a zaunar da shi a gaya mai ga kuskuren shi ba. Sannan in na iman da Allah, in bai ji ta jam'iyya ba, tun da gona ya bashi aiki, dole gona in dai har ya saba ma ka'ida wanda gona ya sani, dole gona zai sa baki ciki ce in kana son mu'amala da ni ka bar kaza ka bar kaza, kuma na iman da Allah zai bari. So saboda ina kira ga jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, dan Allah duk abin da za a yi a sa natsuwa ciki, mutum kuma ya tuna da Allah cewa zai mutu gobe, Allah zai tambaye shi. Saboda haka ina son su gaggauta gyara kurakuransu a takaice kenan abin da
zan gaya ma uwar jam'iyya ta jihar Kebbi.